muna yi. Nasara a gidan gwagware, Allah ya san nufin shi. Gwagware ya ci zaɓe. Shi ne farin cikin mu. Ɗaya daga cikin manyan abubuwan da suke da tsari a rayuwar ɗan adam tun zamanin zamunna ita ce harkar sufuri, wato tafiya daga nan zuwa can domin neman abubuwan inganta rayuwa ta fannonin fatauci da neman ilimi da gujewa fitina da ka iya kawo hasarar dukiya ko salwantar rayuwa ko duk wani abu da ke iya barazana ga rayuwarka da dukiyarka ko kwanciyar hankali. Ana samun biyan bukatun sufuri ta hanyoyi da dama waɗanda kan tafi daidai da zamani. A wasu lokutan ɗan adam na tafiya daga wannan wuri zuwa wancan da ƙafa, kuma wasu lokuta ɗauke da kayansa. Wato kafin gano dabarar amfani da dabbobi irin su jakuna, raƙuma, dawakai, alfadarai da takarkarai, ya zuwa lokacin da aka ƙirƙiro keke da keken dawaki da motoci da jirgin ruwa da jirgin ƙasa kai har da na sama. A yau waɗannan hanyoyin sufuri sun inganta ainun ta yadda ɗan adam ka iya zuwa duniyar wata da waɗansu duniyoyi. Ha kuma harkokin sufuri sun samu inganci ainun ta yadda ake aikawa da saƙonni ta iska, wato kamar yadda ake amfani da na'urori masu sarrafa kansu wajen kai hari akan abokan gaba a lokacin yaƙi. Sai dai harkar sufuri ta mota ta fi sauran hanyoyin sufuri bunƙasa da yawaita a duniya. Akasarin motocin da ake amfani da su domin biyan bukatun sufuri suna amfani ne da man fetur, duk da cewa ana samun ci gaba wajen kimiyyar samar da motoci masu amfani da man gas da kuma ƙarfin wutar lantarki. A Najeriya, kamar akasarin ƙasashen duniya, harkokin sufuri sun fi gudana da mota. Sa'an nan mafi yawan motoci da ake gudanar da harkokin sufuri suna amfani da man fetur. Najeriya ta yi gagarumar sa'a saboda Allah ya wadata ta da albarkatun man fetur, kuma wannan ya ba ta tagomashi a harkokin sufurin jama'a da kayansu. Amma duk da haka, waɗansu dalilai sun hana 'yan Najeriya cin gajiyar wannan tagomashi. Duk da ƙoƙarin da hukumomin Najeriya suka yi wajen samar masa sauƙi ta hanyar bayar da rangwame akan farashin man fetur, sauraron koke-koken jama'a akan yadda tallafin baya biyan bukatar da ta sanya aka samar da shi ya sanya gwamnatin tarayyar Najeriya ta dakatar da bayar da wannan tallafi a shekara ta 2023. Sai dai ƙorafe-ƙorafen wasu rukunan jama'a akan janye wannan tallafi bai sanya gwamnatin Najeriya ta canza wannan mataki ba. Domin sama wa jama'a sauƙi, gwamnati a matakai daban-daban ta fito da tsare-tsaren tallafawa jama'a akan matsalolin da janye tallafin ya jawo. A jihar Katsina, gwamnatin Dr. Dikko Radda ta fito da tsare-tsaren tallafawa jama'a ta hanyoyi da dama da suka hada da kayan masarufi, musamman kayan abinci da sauran dangin cimaka. Ganin cewa harkokin sufuri na daga cikin manyan abubuwan da janyewan tallafin ya shafa kai tsaye, sai gwamnati Dikko Radda ya yanke shawarar sayo sabbin motoci bas-bas guda 40, ya kuma miƙa su ga hukumar sufuri ta jihar Katsina, wato KSTA, domin ƙara yawan motocin hukumar ta yadda za ta inganta harkokinta tare da biyan bukatun sufuri na jihar Katsina. Haka kuma gwamnati Dikko Radda ya bayar da umarnin cewa kada KSTA ta ƙara kuɗaɗen da take karɓa daga hannun fasinjoji, duk da ƙarin kuɗin man fetur da aka samu sakamakon janye tallafin da gwamnatin tarayya ta yi. Tirka shi, ga ƙoshi ga kwanan yunwa. Gwamnatin Dikko Radda ta agaza wa KSTA da sabbin motoci, ga kuma man fetur da za a yi amfani da shi a wajen gudanar da harkokin sufuri ya yi muguwar tsada. Sa'an nan an hana KSTA ƙara kuɗin mota, an kuma ce ta tara kuɗin sayan sabuwar mota a kowane wata. Wannan ya yi kama da yanayin da ake kira gaba kura baya sayaki. Bayan waɗannan ƙalubale, akwai maganar rashin tsaro da ya addabi jama'ar jihar Katsina, birni da ƙauye, kuma tsadar kayan gyaran motocin in sun lalace da yadda jabin kayan gyara suka yawaita a kasuwa. Waɗannan matsaloli suna da matuƙar nauyi kuma suna iya karya ƙwarin zuciyar wanda ko waɗanda aka ɗora su a kansa.
sai dai duk da nauyin waɗannan muhimman ayyuka da aka ɗora a kan KTSTA, babban manajanta Alhaji Haruna Musa Rugoji bai karya ba. Hasali ma matakan da gwamnar ya ɗauka sun ƙara masa azama da zummar ganin cewar bai bayar da kunya ba ga gwamna duk kwaraɗa da sauran jama'ar jihar Katsina. Wannan ya sanya Alhaji Haruna ya tara manyan ma'aikatan KTSTA tare da zayyana masu wannan gagarumin aiki da aka ɗora masu da kuma irin ƙalubalancin da ke gabansu. Da farko dai suka yi nazarin manufofin kafa KTSTA da kuma inda ta dosa da yadda za a cimma burin kafa ta tun asali. An kafa KTSTA a shekara ta 1987, wato lokacin da aka ƙirƙiro jihar Katsina. Amma saboda wasu dalilai an dakatar da ayyukanta a shekara ta 1990. Amma lokacin gwamnatin farar hula ta farko a ƙarƙashin jagorancin Alhaji Sa'id Barda an sake farfado da hukumar domin ta ci gaba da aiki. Haka kuma an kafa KTSTA ne da nufin ta biya bukatun sufurin jama'ar jihar Katsina a bisa kyakkyawan tsari mai inganci da sauƙi wanda jama'a za su iya dogara da shi domin biyan bukatunsu na sufuri cikin sauƙi da kwanciyar hankali. Ganin haka sai babban manaja ya jagoranci wannan gagarumin aiki tare da shan alwashin samun nasara. Alhaji Haruna ya samu ƙwarin gwiwa cewa matakan da gwamna duk kwaraɗa ya ɗauka dangane da magance matsalar tsaro suna biyan bukata sosai, kuma wannan zai ba su tagomashi wajen cimma burinsu. A lokacin da muke zantawa da Alhaji Haruna game da illar rashin tsaro da ke yi wa harkokin KTSTA cikas, ya bayyana mana cewa tilas suka ƙauracewa wasu wurare kamar Batsari da Jibiya domin barazanar da 'yan bindiga suka riƙa yi masu. Ya bayar da misalin yadda 'yan bindiga suka kashe wani direbansu har lahira da rana kata akan hanyar Katsina zuwa Jibiya. Haka ko motocinsu da ke safara zuwa Sokoto ta hanyar Jibiya aka tilasta musu komawa ta hanyar Funtuwa zuwa Gusau sannan su kai Sokoto. Sakamakon ƙara nisan tafiyar ya sanya dole man fetur da ake sha ya ƙaru. Sa'annan direbobi da fasinjoji suna tafiya cikin fargaba saboda tsoron farmakin 'yan ta'adda. Game da tsadar kayan gyaran motoci kuwa, Alhaji Haruna ya ce ba su da zaɓi domin batu ne na kasuwa, amma kasancewarsa cikin harkokin sufuri tun kafin fara aiki da KTSTA ya ba shi damar iya tantance kayan gyara masu kyau da inganci da na jabu. Amma batun tsadar man fetur, Alhaji Haruna ya ce sai dai a rungumi kaddara. Amma duk da haka ya jinjina wa gwamnan Raɗa akan samar masu da waɗannan motoci guda 40 waɗanda aka ƙaddamar a bara. Ya ce samar da motocin ya tallafa masu wajen rage yawan kuɗin da suke kashewa a gurin gyaran motocinsu, sa'annan ya taimaka wajen magance matsalar lalacewar motocinsu akan hanyoyin da suke zirga-zirga. A watan ƙarshen shekara ta 2023, babban manajan KTSTA Alhaji Haruna ya jagoranci tawagar manyan ma'aikatansa zuwa ga gwamna duk kwaraɗa domin biya allansu bisa ga karatun da ya masu. Tawagar ta gabatar da sabbin motoci bas guda 7 da KTSTA ta saya domin bunƙasa harkokinta da bin shawarar gwamna duk kwaraɗa cewar KTSTA ta tattala kuɗin da ke shigo mata ta sayi aƙalla mota ɗaya a kowane wata. Babu shakka wannan al'amari ya burge gwamnan Raɗa domin ya jinjina wa shugabannin KTSTA bisa wannan namijin ƙoƙari. Ga dai gwamnan Raɗa. Yau ya kawo mana motocin nan guda 7 wa'anda suka saya cikin wata 7 na wannan gwamnati tamu da izinin Allah, wa'anda aka ƙara su. A lokacin da muka tuntuɓi Alhaji Haruna game da wannan gagarumar nasara da aka samu a harkokin KTSTA, sai ya kada baki ya ce, yanzu kamar misali muna ɗaukar fasinja tun daga Katsina zuwa Abuja naira 6,000, amma an kaje wata tashar za ka hauta 9,000 ka samu mai sauki 8,500. Wasu fasinjoji da suke amfani da motocin KTSTA sun bayyana gamsuwarsu da ayyukan KTSTA da yabawa ma'aikata musamman direbobi ta yadda suke kula da su ba tare da tukin ganganci ba. Ga wasu daga cikin fasinjojin. Wani ma zai ganne ya ce kaman ba ni bane ba direba, haka dai ai ta zo laya.
Wasu daga cikin direbobin sun bayyana ra'ayinsu game da harkokin KTSTA. magana Allah gwamna mutumin kirki ne. Ya zuwa yanzu akwai hujjoji da ke nuna cewa hukumar KTSTA ta zama zakara a harkokin sufurin fasinja a Najeriya saboda yawan motocinsu da ke kan tituna. Alal misali, KTSTA tana da motocin da ke kara kaina tsakanin Katsina da Abuja, Katsina da Kaduna, Katsina da Bauchi, Katsina da Borno, tsakanin Katsina da Jos. Duk rana muna ba mutane abin da ya kai darajar naira miliyan 6 ragowa in za a ce za su biya mu kuɗi kamar yadda sauran mutane ke ɗauka. Haka kuma akwai masu zirga-zirga tsakanin Katsina da Kano, tsakanin Katsina zuwa Sokoto, tsakanin Katsina zuwa Gusau da dai sauransu. A cikin jihar Katsina kuma KTSTA tana zirga-zirga tsakanin birnin Katsina da birnin Daura, Funtuwa, Malumfashi, Mani, Dutsenma, Engawa da Jibiya. A cikin birnin Katsina kuwa KTSTA ta zama motoci domin jigilar fasinjoji daga wurare zuwa wurare, musamman ma'aikata da 'yan makaranta da kuma sauran jama'ar gari. Haka kuma KTSTA tana bayar da shatar motocinta ga masu bukatar zuwa sha'ani a duk inda mutane ke bukata. Daga cikin irin samfurin motocin da KTSTA ke amfani da su a wajen gudanar da harkokinta akwai Mark Polo 1721 mai ɗaukar fasinjoji 52 da Toyota Coaster mai ɗaukar fasinjoji 30 da Toyota Hiace mai ɗaukar fasinjoji 18 sai kuma Sharon mai ɗaukar fasinjoji 8. Game da halayyar abokan mu'amalar KTSTA kuwa, Alhaji Haruna ya nuna matuƙar godiya bisa haɗin kai da goyon baya da suke samu daga jama'a, musamman fasinjoji da jami'an tsaro da masu kula da harkokin sufuri. Akan haka ya buƙaci jama'a su ci gaba da bayar da goyon baya ga gwamnati kwaraɗa da yi masa rakiya da addu'ar ci gaba da samun jagora daga Allah. Ya ce suna godiya ga abokan aikinsa, manya da ƙanana da kuma fasinjoji da suke mu'amala da su. A ƙarshe Alhaji Haruna ya buƙaci al'ummar jihar Katsina musamman fasinjojin KTSTA da su rika taimaka masu da shawarwari akan yadda za ta inganta harkokinta na samar da harkar sufuri mai kyau da inganci da sauƙi cikin natsuwa da kwanciyar. Kuma mune ma jama'a godiya kwarai da gaske saboda more especially mutanen Katsina da su. Sharkwatar hukumar KTSTA tana nan a ƙofar Durbi, babbar tashar ta na ƙofar Kwaya, yayin da babban garejin gyaran motocinta ke a ƙofar Guga cikin birnin Katsina. Gwagware ya ci zaɓe.